to shi kenan ba matsala kayan dai sun taho da ku suna nan kan hanya a to masha Allah yayi ba kai kace duk wanda zai kira in zai kira ba haka yace to na ji na kira yayin da abun da kake wani yayan na yayan na faɗa haka kace wani yayan wanda yayan din ban ina yake wannan shi din ne shi wannan shi din ne ga ina ni ban sake nan ya haba ina jin shine dai nuna ko shi din Hassan ko shi san shi ba ka san shi ma ga kake mu kira shi kai din wa da yake yayin ni ma ban gane kana ba ai abokanai na abokan ba aliyu ba abokina wallahi abokanai na ba abokina ba wallahi abokanai na muna zan tare su sai yasa kada shi kuna wallahi ba abokina ba ne wallahi haba yaya wane ne wallahi ne gaskiya ba kuma an tabbata mun gidan su wallahi ne ban yarda babu zancen fada tsakanin to yanzu ne a takaice abin da zan ce da ku tun da ku abokai ne ba na son rashin fahimta na shigowa tsakanin ku sabida haka mun fi son zama lafiya domin yanzu ba matsala ina mishi magana zaman lahiya a takaice yanzu ba za ka sake takura mishi za ka sake takura mishi a'a ba zan ya ce ba zai kara ba idan ya kara ku sanar da ni idan ya kara ku sanar da ni insha Allah zaman lafiya to ku da ma abokai ne a zauna lafiya ba wani hayaniya to yawa da haka zan ce musu cewa muna da gaggarumar wasa ku duka gaba ɗaya ku zo mu taru mu sanya uwa masoya assalamu alaikum ɗan uwa masoya mazauna ƙasar Fadiguwa muna muku albishir da gayyatan ku akan wasan da zamu yi a ranar Lahadi tare da 'yan wasan mu ga sunan kuna gani kamar adamashin waka ajame masha Allah alamari da ajame tare da Mnas ranar Lahadi wannan mai zuwa kada ku bari a baku labari muna tare da kamar su Bishoga kar ku sake a baku labarin wannan wasa za ta fashe ga ta masoya muna gani da ku